matan duniya shalele Fatima ya mai tarbiya sarauniyar matan duniya shalele Fatima yar birnin lari tawa Habibi yau zan je lariye dan inganki Fatima ya mai tarbiya Fatimmakin sacen zuciya farin ciki na ba zai bushe ba idan gani gaki ya mai kyan tarbiya ko in kira ki da magin biya na je kasashe ni dai yawa banga irin ki babare nan Najeriya sarauniyar matan lari Kone rikice ta saka yau nake yin zancen ki Fatima ƙaran azama zaki na soya ɗarwa zuma bani da buri ni duniya sai auren ki Fati ko da nan anjima tunda kina sona an gama faɗawa kowa ni na gine kin zama tawa Fati ko a cikin al'umma a san ki zan jura gwagwarmaya tawa Fatimmakin sani farin ciki kin cire damuwar da tattattar zuciya a doga 'yan matan lariya ki bar ruwa in kurba na so dan in gane Fati yau ta dar majiya kaunar ki ta mamaye zuciya duk wanda ya dace masoyiya nan da ya rabi da jin daɗin duniya da na yi gamo da gidan tarbiya tawa matan duniya shalele Fatima yar birnin lari tawa rike amanar so laraba na rike taki ni da ke san barabuwa maso na ganki cikin damuwa na gane so shine ginshikin duka farin cikin da ke riskar rayuwa dan ke ba kya sana damuwa na shagiyar so na tangadi har zan faɗi laraba ta yi mini garkuwa ashe da ke zangi na rayuwa tawa ban yi zaton ni zan ƙara yin soyayya ba sai da nukan kyalariya faɗa ma mama ina godiya Habibu gani cikin lariye na yi kiran ki Fati amsa mun injiya ganin ki ne amsar tambaya bana ganin kyawun dukkanin yan mata idan da Fati zinariya Habibu na dace masoyiya tawa sarkin da shi ya haɗa mu da ni da ke so shi ne sila gare ni kin zamto fitila kin haske duka duhun zuciya fata na Allah ya kauda mana matsala a san ki sai dai na yi hamzala ki gaida yayyin ki da kannai da kawayen ki Fati san ba su da matsala Fatima ya mai kyan salsala sarauniyar matan duniya shalele Fatima yar birnin lari tawa